aka yi ga yadda aka aiki shi ga yadda aka amfana da shi in ya yi dauka ga yadda aka wanke abubuwa da ya bayanai da aka yi za a kira dunkul sako wanda za su ga rediyo aiki shi haka kuma ko bayan aiki shi muna da bukatuwa sannan yan jarida muna da investigative a ga impact na shi abin da aka raba nan gaba shi ya yi tasiri ga rayuwar mutane da rage kamar malaria ko kuma ba ta iya nan hoto ya kamata nan da karo za a wannan da rahoto ko abubuwan da gare ku ko da gwamnan za mu ga tasiri abin da aka yi da mai faɗa kasuwa ga al'umma ta gaba da kuma ya kuma kuma masu kawo shi da ko a musu cato a masamun su da ba a ƙasar da to idan wannan kan jarida suka ci gaba da wanda da aka yi na tabbata al'umma za su yi manta wannan tabbata za su yi kwarai ko da kuma na godiya da wannan jiran rediyo da ke namuna da mutunta al'umma da mutunta jama'a wanda ba na siyasa na ba na jama'a na gaba da ana yi su to muna godiya da gudunmuwa da kuma wasu a gaban can da kuma na wasu gudunmuwa ga wanda